haba ai dan tandu tun da ya gawa gidan dan baffa haba ai yanzu gara wasai wallahi batu ake na kilinin din salamu alaikum salamu alaikum amu alaikum salam lado na kotari a gari ya al'amura mala halal wallahi alhamdulillah sai godiya wannan gaskiya ne a radin Allah na san daga gidan dan baffa kake idon na idan Aliyu Sauna na sai na yi kulikulin kubara da shi haba ta yaya zai kai ni gidan dan kwado haba in siyo waken suya ai wato Aliyu Sauna bayan ya san akwai gidan dan baffa a cikin garin nan ai Aliyu Sauna ba mutum arziki bane wallahi mutumin banza ne saboda haka ai daga yau daga gobe babu inda za mu rika sayan waken suya muna ana kilinin in ba gidan dan baffa yanzu da ka taka ji ai bar maganan daga gobe ai daga yanzu yanzu nan ai ban ga inda zan garzaya na farko in siya waken suya in kuma sai da waken suya irin gidan dan baffa ba haba ai shi wannan bawan Allah ai ya rike manzon Allah kuma an ce ba a harkan waken suya suka tsaya ba suna harkar riɗi sa'annan kuma suna siyan soɓo da masara da waye da komi da komi ai da kaje ka kilin din waken suya daya aka ce ma riɗi biyu ga kuma nau'i na hatsi haba da kuma soɓo wato abin da ya dace shi in garzaya wannan fitaccen kamfani na gidan dan baffa domin in sayi waken suyan nan sa'an nan kuma in saida musu riɗina. Ai da ka'ido da wa'annan bayan Allah. Masoya manzan Allah ne. Masoya manzan Allah ne. Wannan gaskiya. A inda aka ce masoyin shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ai shi kenan. Wannan gaskiya ne. Kuma yanda suka rike shugaba Allah ya tsaya musu a koda yaushe. Sannan ba abin da zamu ce. Kai mu ce Allah ji kan mai gida. Amin summa amin. Allah sa ya huta. Amin summa amin. Su kuma wannan bayan Allah. Allah ya taimake su. Amin summa amin. Wannan gaskiya ne. Allah ya tsaya musu a koda yaushe. Allah ya. Ai sun dogara ga Allah. Ai masoya Allah in Allah yadda sai Allah ya tsaya musu. Wannan gaskiya.